Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyon. Bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka bambance fake phone da kuma original ta amfani da wasu code na sirri. Sai kuma hanya na biyu shine yadda za ka duba shin wayanka za ta yi ƙarfin network na internet da kuma original ce wanda za ta maka komai a internet yadda kake so. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, ina roƙonka da ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna kararrawa ka zabi all, yadda da zarar na daura wani sabon bidiyon zai zo a gare ka. Mu shiga cikin bidiyon. Da fari zaka zo inda kake sa kati kamar haka. Da zarar ka shiga inda kake sa kati sai ka danna wannan button *#06. Ina sa hash za ku ga ban danna nan wurin ba. Da sanin ku cewa sai ka danna nan wurin ne kafin code din zai tafi, amma ni kuma ban danna nan wurin ba saboda code ne na sirri. A yanzu ina sa hash za ku ga ya biya tafi da kanshi kawai. Kun gani ya biya nuno mu wannan. To idan ya nuno maka wannan, idan naka ya fara da 01 to wayanka fake ne. Waya original yakan fara da 3 ne zuwa 9, amma idan naka ya nuno maka daga 0 zuwa 2 wayanka fake ne, sai ka danna OK kenan idan kana so ka fita. Sai kuma hanya na biyu shine zaka je ka shiga cikin Facebook. Alal misali, idan ka shiga cikin Facebook, wurin cika ku da surutu ba, saboda na Facebook din ba wani abu ne mai wahala. Kawai da ka je wurin comments, ko ba Facebook ma kadai ba, inda dai ake yin comments yana loading haka. Inda ka rubuta comments sai yi loading haka kafin ya wannan. Misali dai Facebook, in ka je Facebook sai ka rubuta sunan wayanka, sai ka rubuta www.sunanwayanka.com. zaka ga idan ya gama loading din, zaka ga ya nuno maka wani hoto a kasa wurin comments din da kai kenan. Zaka ga yayi loading tare da wani hoto. Idan bai yi loading tare da wani hoto ba, to kila kai ne dai baka rubuta yadda ya kamata ba, ko kuma wayanka dai ba za ta yi ƙarfin internet yadda kake bukata ba. To a yanzu mun zo karshen bidiyon mu kenan. Ina roƙonka idan baka mana subscribe ba, sai ka taimaka ka danna mana subscribe.